Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Yau zani nuna yadda mutum zai sama fuskar WhatsApp din shi team ko hoto don ƙayatarwa. Yanzu kamfanin WhatsApp sun kawo tsarin light team wallpaper da mutum zai samu fuskar WhatsApp din shi don ƙayatarwa duk kalar da yake so. A yanzu wurin chatting ko kuma a fuskan WhatsApp ɗinka za ka iya sa kalar hoto ko kuma team na wallpaper za ka iya saka ma wayanka wanda kake so. A yanzu WhatsApp sun kawo sabon tsari da suka yi update wanda za ka ga suna da dark, suna da light da solid color da kuma photo, asalin photo naka wanda kake so. So yanzu za ka iya saka shi a fuskar WhatsApp naka wanda za ka yi chatting da shi, wanda hakan zai ƙara ma chatting ɗinka kyau kuma zai ƙara ma fuskar WhatsApp ɗinka kyau. So yanzu sun kawo wannan a sabon tsarin, a sabon updating wanda suka yi. So amma kafin mu je muna so ku yi subscribe, like da share akan wannan channel. Da farko mutum zai je ya nema WhatsApp nashi, misali gashi yanzu ga na WhatsApp zan je in nema shi, misali gashi a nan ƙasa. So kana shigowa akan fuskar WhatsApp naka yanzu misali gashi, sai ka zo anan hannunka na dama za ka taɓa waɗannan maɓallai guda uku. So kana taɓa waɗannan maɓallai guda uku za ka zo anan ƙasa inda aka sa settings, kowa na gani gashi anan, sai ka shiga wurin settings gashi anan. So kana shiga anan wurin settings za ka ga wannan fuskar ya kawo ka wannan fuskar, za ka ga tsaruka ga sunan, za ka ga account, chat, notification, kasire nan da sauransu. So kana zuwa anan za ka so ka shiga anan wurin teams gashi nan wurin chat za ka shiga. So kana shiga anan ya kawo ka wannan fuskar gashi nan, in kun kula ga zaɓuka nan. So gashi nan za ku gani, gashi nan aka sa team wallpaper. So gashi anan za ka shiga wurin wallpaper. So yanzu idan kun kula gashi anan ma ya kawo ni a wurin fuskar. Yanzu gashi nan in kun kula ga kalan wannan tsarin wanda a can baya kowa misali duk mai amfani da WhatsApp ya san ba su da wannan. So yanzu za ka shiga anan gashi anan wurin change za ka shiga. So kana shiga anan wurin change gashi nan za ka gani ga fuskoki nan gashi nan, za ka ga bright, dark, solid color, ga kuma anan hotuna na ne gashi anan hotuna na ne. So yanzu gashi anan misali bari mu shiga anan wurin dark misali. So yanzu anan wurin dark duk kalar fuskan da kake so kana tsire shi a can za ka gan shi. Yanzu misali gashi nan kuna gani. Yanzu misali bari mu tsire wannan mai apply na wannan mai tauraro gashi nan mai wata amin gashi nan. So yana ma haka sai ka jira shi gashi nan, sai ka jira shi buɗe misali gashi haka. So yanzu gashi nan kun ga wancan ya canza a apply. So yanzu misali bari in ji can baya misali wurin chat. Yanzu misali yanzu gashi in kun kula gashi anan ya canza misali gashi anan in kun kula duka gashi anan in kun kula gashi nan baki ya canza. So haka za ka je ka yi duk kalan da kake so, za ka ci ka canza wa kanka ka saka shi gashi nan misali duk kalan da kake so gashi nan. Haka za ka ji kai ma ka canza wa kanka gashi nan. Ƙarshen shirin mu yau kenan, gode sai an jima.